Ke fa tashin hankalin da kike ciki yanzu ba ma fa a kallon ki, babu uban da yake kallon ki, yo kowa tsoro yake yi kai ya zo ki dadume shi ki rike shi da karfin Allah jini ya fito daga jikin ki goga mai S. Babu irin kalar wahalar da ban baki ba. Kina so ki zama da ni saboda ni sa'a ke ce. Ki zo barikin a inda nake ina kallon ki da komai shine zaki zo in zo gaban ki zuzzura ni kina faffadan maganganu san ranki abin da yake ce uban ki ya harba uwar sanoti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Kani Films. Muna fatan idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel tamu zaka muna subscribing sannan ka danna alamar kararrawa domin samun wasu shirye-shiryen mu idan mun dora a sanar da kai. Kamar yadda kuke gani wata rigiman ce ta ƙara barkewa tsakanin Adam A Zango kuma Murja, a inda Murja take ikirarin cewa ce ta a wurin hirarsa, a inda ta ce ba za ta ji ba domin tana gudun ta sa mata cutar S. So idan kuna biye da mu zan sa muku cikakken bidiyon domin ku kalla, amma muna fatan idan wannan shine zuwan ka na farko ka daure ka muna subscribing na wannan channel din tamu mai albarka, sannan kai liking kai sharing ga yan uwa domin su ma su amfana. Mu je zuwa cikin bidiyon gashi cikakke. Biki ta wallahi biki zo duniya ba, mazinatan sun gudu, matan sun gudu, kowa sun gudu, babu wani kawalin da yake hada miki rans. Allah ya taimake ki, wani ya dauki dukiyarsa ya nada ki akai ya bayar aka bude office da komai ki domin ki rufawa kanki asiri, shi ma ki rinka bashi return, ya baki kudin garanto kudin kafiya, shine ya zaki zo kina yin wannan maganganun gina hangan ya rubura uba shi ya tsoron ki fa muke ri. Ni yanzu ba zan iya hada kashi da ke ba, haka kawai ki je ki ya kushe ni jinin mu ya hadu ki samu najasa, kai kuma wanda ka